Mene yake gani a hannunka? Waya ce. Kai waya? Mana. Wallahi irin ta indiyan nan. Kuma ana sa mata layi. A'a. Kai. To ya batun cajin ta yake kwana nawa yake yi? To. Matsalar dan kwaya kenan. To kai wannan wai idan ka siye ta kai da caji har abada. Kai to kudin da kuma zai kai nawa a kasuwa. Matsalar dan kwaya kenan. To ai wannan wayar da kake ji da kake gani ta kai $10.6. Kai tiriliyoyi ba kenan a Najeriya. Matsalar dan kwaya kenan. Baka san kuɗi ba ne. Idan kuma kai mutu ya za ka yi da ita. Ka sani ba. Wannan wayar da kake ji da kake gani da ita ake tafiya lahira. Kai bai zau baka ce kai to ba da an ba ka lamba ta ka zazzara ta turawa mazan masu gace let me give me my number 030 99 59 33 ka san me zai faru. A'a. Bara an tura ka lahira sai ka mun falashin magaisa da walake.